sanarwa mai muhimmanci ga dukkan 'yan Nijar. Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da ƙarshen mako. Kamar yadda kuka sani, gwamnatinmu ƙarƙashin jagorancin General Dame Abdurrahman Tiyani ta gudanar da taron majalisar ministoci a ranar Laraba 22 ga watan Afrilu 2026. Daya daga cikin muhimman batutuwan da aka tattauna shine sabuwar dokar mallakar makami da sarrafa shi a cikin ƙasar nan. Menene ya canza? Gwamnati ta yanke shawarar tsaurara matakan ba da lasisin mallakar makami ga mutane. Yanzu za a rika bincika lafiyar kwakwalwa, dalilin neman makami da kuma sanya lambobin tantancewa na musamman akan kowane makami don sanin inda yake a kowane lokaci. Me yasa aka yi wannan gyaran? Muhimmancin doka. Tashin dargin kasarmu, babban makasudin shi ne tabbatar da cewa makami ban ya fada hannun bata gari ko 'yan ta'adda ba. Idan kowane makami yana da rajista, za a rage yaduwar makaman da ba bisa ka'ida ba. Kiyaye rayuka. Ta hanyar duba lafiyar masu neman makami, za a rage samun hatsarin harbin juna ko amfani da makami cikin fushi a tsakanin jama'a. Gaskiya da adalci. Wannan tsarin zai sa kowane ɗan ƙasa ya san cewa doka ce ke iko da kowa, kuma babu wanda zai mallaki makami sai idan yana da cikakken ƙwarewa da kariya. Tattalin arziki. Kuɗaɗen da za a riƙa biya na lasisi, redevance, za su taimaka wa gwamnati wajen ƙarfafa ayyukan tsaro a yankunanku. Kiranmu ga 'yan uwa. Muna kira ga dukkan 'yan uwa da su bi waɗannan sabbin ƙa'idoji. Tsaro ba na jami'ai kaɗai ba ne, namu ne baki ɗaya. Tabbatar da cewa ka bi ƙa'ida shine zai sa Nijar ta ci gaba da zama cikin zaman lafiya da lumana. Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar.